Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. So a baya na san min late here wa sabon tax wheel da dai sauransu. So a yau ma ina tafi da irin wannan update din, so wanda zamu yi amfani da shi mu samu kuɗi ta hanyar WhatsApp tag. Kasancewar da sabo jiya akai launching nasa, dan har ka same shi ka tsaya ka mai da hankali ka hada WhatsApp sosai. Kasancewar sabo ne ba sa bani, har ka same shi ka tsaya ka yi amfani da shi kafin su rage abin da suke bayarwa. Kasancewa ya zo da tsarika daban-daban. Amma kafin mu je ka tsada bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwa ka wannan channel, kana mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka a lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description baka taba sunan bidiyon nan, kai tsaye zaka samu wannan link din mai suna wata nan, ka clicking akan shi zai kai ka inda zaka yi register. So bara ya kawo mu inda zamu yi register kamar haka. So kamar latiya yake da tax wheel da dai sauransu wa sabon. So sai ka zo ka zabi yaren da aka yi amfani da shi a ciki. Misali zan zabi English. So ga hinan kamar da gani ya ce 100% instant withdraw. Kana yin withdraw ɗinka zai shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar da gani abu na farko da zaka yi, misali sai ka zo ka danna akan wannan alamar ta scanning domin ka yi register. Kowace guri dai ka danna zai kai ka ne inda zaka je ka yi register. Misali yanzu na wannan alamar ta scanning a domin in yi register. So kuma ina ka danna dai zai kai ka inda zaka yi register, kasancewar baka riga ka yi register ba. Misali ga hinan na danna akai zai kawo inda zan yi sign up. So ana yi da email, ana yi da number. Misali zan yi amfani da number hinan na akan hon ɗina. So ga hinan na bashi akan hon, hina saka number da zan yi amfani da ita. Misali zan yi amfani da wannan number, kasancewar Najeriya ne, sai in sa 90 kawai ba tare da 090 ba. 36 15 60 32 kamar haka. Sai in sa password ko nambobi ne, nan ma zan jajjefa su dai kamar haka. Nan ma in maimaita wannan password din da na sa kamar guda 6. So a nan gurin wajen verify your human din nan, wani lokaci za ku ga baya ba ku damar ku verify din nan. So abin da za ka mata ku yi, in har bai nuna maka kai wannan tikin na verify din ba, so wani lokaci ba network mai karfi, musamman idan ba network mai karfi ma. Amma an har bai baka damar kai wannan an har bai baka damar kai verify din nan ba, abin da zaka shine misali idan nayi minimizing, akwai wani VPN da zaka shiga Play Store ka dauko. Ga wani VPN mai suna Thunder VPN, ka dauko ka sauya location. Ka dauko wannan VPN din mai suna Thunder VPN ka sauya location. So zaka ga kana yin connecting da shi, kaje kai zaka yi register, zaka ga ya baka network ɗinka ya ƙara ƙarfi sosai, zai baka damar ka wannan verify din. So ni kasancewar bai bani dama ba, amma in har kana samu wannan matsala kai amfani da irin wannan VPN mai suna Thunder VPN. So kamar yadda gani ga nan ya mun success, kawai sai ni akan sign up. Kana da akan sign up kamar haka, zaka ga register ka tayi successfully. Shikenan register mu tayi successfully. In zaka save na password sai ka save. So ni ba zan yi saving ba. So zaka ga ka kana abu na farko da zaka yi idan ya kawo kwanan, zaka zo ka danna akan wannan scan din da ka danna dazu. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta scanning kamar haka, mai alamar QR code kamar haka. Sai ka danna akai kamar haka. Bayan ka danna akai kamar haka, zaka yi linkin da QR code ko kuma number, domin saboda ga aiki sai ka amfani da number waya. Amma kafin nan, kasancewa a YouTube nake bidiyon, ga bidiyon wanda zai gaidin ɗinka akan yadda ake linkin. Sai ka zo ka yi play na wannan bidiyo. So wannan bidiyon sai ka yi play nashi. Idan ka kunna shi zai nuna maka yadda ake linkin din. Kawai kana gama kallon bidiyon sai ka zo ka klikin akan link with phone number din nan. Ka danna akan link with phone number, zai baka damar ka sa number ka. Za su baka wani key a nan gurin wanda zaka je ka linkin. Ka tabbatar ka kallon wannan bidiyon da na nuna muku. So za su baka damar, za su baka key wanda zaka je ka linkin. Kana yin linkin din shikenan zaka ga account ɗinka yayi successfully. So ko account nawa gare ka, zaka ka bude WhatsApp da yawa. So masu save referral kuma sai su bude dai su save referral. Idan ma ku san yadda ake save referral ba, ka duba bidiyoyin mu na kasan wannan channel, zaka samu bidiyo ne bayani a kan yadda ake save referral. So bayan ka gama da ka zo ka danna aka ce in buy tax nan kamar haka. So idan ka danna akan wannan, so zaka zo ka copy na wannan link din ka dan share na WhatsApp group, Telegram group, Facebook group. So after one day zaka samu abun da ake cewa commissions. So bayan ka gama da wannan, so ga nan tsare-tsaren su nan zaka iya duba details nan kamar idan ka gayyaci mutum ko kuma account din da ka dora yana online. Idan yana online ga adadin abun da zaka samu, ga dai shi ne da abun yake tafiya. Nan kuma idan ka hada account nawa akan 823 ga abun da zaka samu. So har zuwa account 8 dai. Misali idan ka gama da shi ka zo ka danna akan mine din nan bangaren profile ɗinka. Misali idan zaka cire kuɗin ka, so ana iya withdraw da naira ne. So sai ka zo ka danna akan cash out nan. Idan ka danna akan cash out nan, zaka ga minimum abun da zaka cire shine naira 3,300. Sannan kuma idan kai withdraw instantly ba tare da ɓata lokaci ba, zaka iya cira. Sannan kuma yana da tsarika wajen withdraw din. Misali idan kana naira 3,300 ko kuma naira 4,000, dole sai dai ka bi wannan step din da suka bayar. Sai ka cire naira 3,300 ko kuma 4,725 ko kuma 7,825. Dole sai dai ka bi wannan step din. Amma idan kuɗin ka ya haura ya wuce wannan ka'idan, so ya kai kamar irin naira 7,000, ya kai kamar irin naira 7,500 kamar yadda suka bada a saman nan. In ya haura 7,500
zaka iya ka withdraw all, amma yawancin su sai kuɗin ya kai naira 15,000 ake iya a withdraw all, ko nawa gare ka zaka iya ka cire all, amma sun ce da zaran ya kai 10,000 7,500 so ya dan haura zaka iya ka withdraw all kamar da suke faɗa. Wannan samun update ya zo da tsari mai kyau, inda dama ka jarraba shi ka gwada, insha Allah zaka dace. Sai ka zo kai bani na bank account naka, so wajen bank code nan ku kula abin da ake bukata wajen bank code nan account name suke bukata. Misali in famfe ne ka sa famfe kamar haka sai ka confirm, sai ka zo ka sa account card number nan, ba wai number na katin ATM naka ba, number account ɗinka shi zaka sa anan. Kuma wajen card holder nan sunan account ɗinka zaka sa a wajen card holder name, sai kai danna akan confirm. Kana yin saving shi kenan zai baka damar ka zaɓi adadin amount ɗin da zaka cire, kana yin withdraw immediately zaka ga ya sauka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan ka ji wannan bidiyo ka nuna mana alamar liking, idan kai bakon zuwa ne a wannan channel ka nuna alamar subscribe, sai idan mun haɗe da ku a next video.